masu kula da kare haƙoƙon mata ne. Tata suspect na farko mijin mata ne, amma kuma sai naga police din nan kamar tausaya masa suke. Haba musu bau, wannan wani irin abu ne? Kana kallon mutumin nan mutum yarinyar nan yana kuka kamar ransa ji guda, amma kake tunanin shine ya kashe ta? Wani irin magana ne wannan? An kai dade a dabarun aiki da aka kuka koya mana. Na farko dai mutumin nan kamar cillo shi aka yi a cikin gidan nan, kuma ba da wannan ranka ya dade na yi iya bakin kokari na mu haɗa ido da shi don na fahimci wani abu, amma ya ki. Kuma ranka ya dade ina ganin yana ɗaya daga cikin alamomi na rashin gaskiya. Kaga musu babu dakata wanda aikin tambanza ne da tsawo. Na ma maganar nan komai kowane aiki da mutuwa ake yin sa. Kowane aiki da mutuwa ake yin sa, na faɗa maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki joda ce ma. Ki shiga cikin zakari. Aka yanka ta. Allah ya isa an cuce mu mai gida. Abin da yake faruwa kenan yanzu an yi auren yara a ranga shiga har gida ana. Me ya taya wani a rayuwa wannan yarinya? Ya zaba da za a yi. Nan na yi kauri wannan abu ta hanyoyi duk hanyar da ga zai bi. Sai na bi a sani ci a san yadda abin ya faru. Allah ya sa. A san yadda abin ya faru. Allah ya sa. Amma ita kan ban rasa ta. Sun cuce mu. Sun cuce mu sun hana mu da Zulayar. Zulayar! Dalla kenan shi ne ya. A yi sha hankali. Ka cika mana shuru. Ka cika mana kuma mun za a yi suna sun san me ya faru akan. Ka cika mana kuma ka hana mu mai aikin ma. Yi sha hankali. Ya haƙuri. Yanzu wa kake zargin ke shiga cikin ranka? Wani yaro? Wanda yake shigo ne? Waye mutum ɗayan da yake shigo ma gida? Suleiman. Suleiman.
yanzu a ina yake shi yaran masu sakon da suke kawo ma ne yaro da ni yake sai nake kuɗi ne a wurin fatin da ke aiki to ba sa dan takun saka shi da ita mai yalinka gaskiya amma ne ba sai ba Suleiman ka cuce ni yanzu ya za shi yaro mutane shi me sunan shi sunansa Suleiman Suleiman shi yaron mai naman ne yaro ne to ai kenan ya za yanzu mutane shi wannan layi ne gidan nasu ya isa ga nan bi sha hankali kai ka ne Suleiman da ni ne Suleiman me alaka da yaron Usman alaka ta da gidan Alhaji Usman ni yaron sa ne yakan aike ni na wanke masa mota kayansa da daukan jaka wannan shine abin da ka sani kenan shine alaka ta da amma kuma lokacin da abin ya faru an gaya mana ka jiya eh tabbas na je gidan domin ya aike ni in kai wa matarsa kifi da na je ko shiga gidan babba domin da na je na tarar da gidan a rufe na kwankwasa ba a buɗe ba na yi magana an bari na sa da su sai na bari na isa Suleiman na ka kwantar da hankalinka kuma ka tsaya ka ba mu haɗin kai ka gane ita hukumar ƴan sanda hukuma ce mai kula da haƙi kare rayuka da dukiyoyin jama'a ba wai kawo an kawo ka nan dan ko a ce za a wani abun nan dinka a kai ka waye ayin kai dai buƙatar da muke ka gaya mana gaskiyar al'amari me ka sani duk abin da na faɗa muku gaskiya ne ba ƙarya ne muku kawai dai akwai wata rana alhaji gidan kai sako shine sai matarar da ita ta fito daga wanka to sai ne maza na juya a da Suleiman wato kana nufin a fusace ta ɗauko ko ta ɗau wani abun makami ta ɗan biyo ka da shi ko ta ɗan same ka ma da ya haka kai kuma ka ja haushi shine ka ɗan mai da martani ba ta yi min barazana ba ba ta biyo ni ba amma dai ban ka san dai ta ja haushi eh na sani amma kuma kila abin da ya hana ta ta biyo ni ban sani ba ko dan zai zama ba kaya a cikin tubba za ta biyo ni daman kuna dai haka daman na san ai za ta yi kun da yaron sa ne kai ita matarsa ai akwai dan wasa a tsakani babu wasa to Suleiman da na dauke ta ai za ta akwai barwataran ka taho zuwa wataran kana dan tahowa da abokananka haka su rako ka ko za ka ga an taba zuwa da wani abu jiya sai dai kawai sun ce daga ina nake in ce daga gidan sa saboda na dauke shi a matsayin kamar uwa ko kuma in ya fita aiki na bi shi ne ma kamar aiki ne ba na zuwa gidan ta da wani kai sulemo haka mun su da kai ina so ka ga mun gaskiya duk abin da na faɗa gaskiya ne ka ga mun gaskiya in ba ka gwajin ka zai ga mun yalla bai ka gaya mana gaskiya ba masu kaɗa ta mun ƙorafi yalla ka gani ko ba wai buri ne ke gaskiya nake faɗa kai ka ga a natsaye kamar yadda muke tambayoyin nan naka ya kamata ka tsaya ka ba sai mun baka wahala ba yanzu in ka gaya mana abin yadda ya faru ka gane ba wanda zai zo ce wai zai da ke ka menene daman gaskiyar ita ake nema kawai shikenan ka hutar da kanka mu ba ka hutar da mu Alhaji ga sakon na kawo na
na zo na kun kasa gidan shiru nayi magana nayi magana nayi shiru wallahi wallahi dan ka da sakon nan zan ga mun zo da dawo zan ga wallahi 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 Alo? Ni din ne dai. To ya hakuri ka san abin ne da ciwo. She zan ka da dubu maka. Don Annabi maganar zan maka don Allah ka taimake ni. Duk yadda za a yi a gano mu ko waye ne wannan abu. Ko ta wace hanya? Ba na ce zan koya maka aiki ba ne, amma ina gaya ma abin ne. Wata yadda nake ji to shi kenan don Allah an cuce ni kenan wato abin yana bata min da ki hakuri na san abin dole rinka yunkura miki kamar yadda kake ji haka nake ji a raina ganin da ita kenan guda daya Allah ba a kai mana kwana jin ciwo na mutum uku a yadda nake ubanta mahaifi da yake ki dai ciki ka fi yariyar nan wallahi na tabbatar mijinta ba ce ran miji sai ya kusa bin namu sai dai kawai a ƙare zancen kawai Alhaji shi fa mace ce zai iya sakewa ko kuma ya ce ba za mu sake ta ba har abada ko ya aure har ya mutu wannan yariyar tana watsaggiya kan shi in ka ga yadda ya zama kacau kono da fatar wallahi sai na kashe gaba da ta tasi sai an nemo mun wanda ya hannu a abu Allah ya tona asirin wanda ya kashe ta Allah ya bangada shi ko wane ne ya ta ita ke nan guda daya na sha wahala ɗauka cikin ta ne na guda ta na haife ta lokaci guda haka so aka raba ni da ita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allo yawa ranka ne dai ni ne wanda ɗan waya ɗazu na ce yariya ta an kashe ta don Allah don an ba gobara ba ce ba gobara ba ne a ba kuma rijiya ba ne ba wani ƙorawa ba wani tafki a bayan gida in so nake dai wai ka samu wani cikinsu a sake binciko mun to a bari nake wai su haka ke kira ne Alhaji? Shugaban kwana-kwana. To rijiya ta fada ko gobara aka yi a gidan ta mutu yanka ta fi aka yi ba. Wani irin abu kake yi haka? Haka ba na yau nan kwaban ɗazun. Shugaban karotar na bugawa. To mota ce ta ɓata da za ka ce shi wai don Allah Alhaji me yasa kake irin wannan abu ne? Yarinya nan mun rasa ta har abada. Yarinya mai haƙuri. Ko a cikin samarinta yarinya nan ba ta da fitina.
in sun hada saurayi da budurwa wallahi sai dai budurwa ta ringa jin haushin ta amma ita ba ta kulawa yarinya ce mai hakuri ta gaci halina Allah ya shi kansa da duk wanda ya kashe ta Allah ya tona masa asiri Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alhamdulillah. Lafiya dai? Lafiya lau wallahi. Na dan san ganin ka ne a ofis. To me kuma ne? Wasu ƴan bayani da muke nema a ɓangaren ka. To mun yi deciding na wasu abubuwan ya kamata a ce mun rayyace ka yana mun sun da ganin ga kuwan daga ɓangaren ka. To ya da kaje kan kai da hankali na. Yanzu an yi mun mutuwa amma ku ku ta zuwa ku mun yi deciding ne muna buƙatar ku wasu ƴan tambayoyi da zamu yi ma kada ka da hankalin ka wallahi ba wani abin ta da hankali har ka samu dama kuma da hankalin ka to hankali la zai kwanta yanzu zamu je kan ba mu nan ba yanzu zaka da to bari bari ba wani abin zaka ba ina zuwa na zaka kuma Alaikum salam. Na'am. Da Allah. Ba wani abu ne yasa muka ce a zo da kai ba. Wasu tambayoyi ne muke so mu maka. Saboda yau da kullun na harka shi jami'in tsaro musamman na dan sanda. Kullun ya za su yi su kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Gaskiya ne. Yawwa. To a lokacin da katta kan kai aure kake neman yarinyar nan a buduwa wacce zaka aura akwai wanda kuka hada nema da su ne ni ka ɗaya ne auren ta kawai dai akwai wani mai wajen mota da yake zuwa ni ba san sunan shi ba kamar dai shi ne da yake kokarin gure mata kunne ba ta so ne amma daga baya kuma ta dawo har Allah ya sa aka yi auren to da yin auren nan ka taɓa ganin dan wucewarsa ko kuma an gaya maka wani magana ko kuma a kansa ko kuma ka taɓa jin ta nema maganarsa bayan an yi aure? Ai ga baki ɗaya auren namu ne kwana uku kenan da yin auren gaba ɗaya wannan abin ya faru kwana uku ne duka abin ya faru ni kai na abin na ta min da hankali ne ai ya dai ta maka da hankali Alhaji Usman kar ka ba wa hukumar ƴan sanda wahala akwai abin da ni nake tunaninsa a game da kai kai ba za ka iya ganewa ba da abin da aka ce an koya maka ka je makaranta ka koye shi ka iya shi to har abada ba a iya yanke hukunci kai tsaye ne ka gaya mana gaskiya ka je ka ci gaba da harkokin rasuwa ne Allah ya sa ta rasu mu kuma ƴan sanda hakinmu ne mu ci gaba da bincike dare ba rana har mu gano gaskiya a bi maka hakin ka ko kuwa gaskiya ne ko kai ma kun taimaka mu ne bai ni abin da yake daga mu hankali a kira wani a ce ana tambaya ta ni wani abin da daga mu hankali wato ba ka so ana iya bacci
baka iya bacci saboda kullun kana tunanin za a kira ka a nan wallahi wallahi abin da Sajan Sajan Sajas ila bai san kuma menai Alhaji Usman. Na'am. Ba Alhaji zamu kira ka ba yanzu Usman sunanka. Usman ne? Eh kuka ce haka. To. Usman. Na'am. Daga auren ka zuwa yanzu. Muna so kai mana bayanin komai. Ba sai ka wahalar da hukumar ƴan sanda ba ko kai ka wahalar da kanka. Ko? Kamar ya me ya faru daga lokacin kawo Allah ya karbi ran matarka Ne ke tarawa anan kaga dan Allah dan Annabi ne yanzu abin da nake so da kai kai hakuri kai hakuri ka je ka dawo kaga yanzu ado shi ya riga ka zuwa shi ya riga ni zuwa ina ka san dai wulakanta dan adam waye da kyau sai kana na ce bari ko wajen ka kaga tunda shi ya riga ka zuwa kai hakuri ni dai yanzu ka je ka dawo dan Allah kikin da tabbatar min kenan ba ni kike so ba wannan gaya kike so ni dai ban ce kawai ni dai dan Allah ba na san daga baya in ka dawo sai mu yi duk wata magana da za mu shike Alhaji wani a kallo nake yi wani shi ne mai kyau. Sun tafi kun gama? Eh mun gama. Sun ko tafi. Alhamdulillah. Wato waɗannan baƙi da muka yi. Baƙi ne kuma na arziki. A kan batun wannan ina zuwa. Ina wannan rema take tukun. Tana cikin ɗaki. To kira ta a yi magana da ita. Zulaihat! Zulaihat! Na'am. Zo babanki yana kiranki. Kai. Muna na arziki. Yau da kika sani sai ki sai ni. Sai ni. A'a. Kuma can da zona. Wato baki da suka zo. Duk da tije ne kamar na ga miki da arziki. Alhamdulillah. To sun zo magana ne akan mutum wannan yarda. Ke. Kin san Usman? Eh na san shi. Magana ya kare. Ai yadda suka zo, da yadda na karbe su, na ga su yadda na gan su. Wato masu kamala ne
gaskiya ne kai miji yaya kai miji Allah sarki to babban abu dama ni a ce ba ta san shi ba to tunda ta san shi an gama magana magana ta fara to saboda ka san zo akan magana batun auren ta ne din iyayen shi Usman din ne to na ba shi alhamdulillah na ce ga tun na ba su na dan kama su to da fada ka da zan aure ya tashi eh Usman din za ta aura ni bane shigan wanka a Alhaji ko kana kike yi ina zuwa ke mura ka tashi da ke da tabbatar ha ki ce ke zo mutum Alhaji wannan abun kuwa galau ke ni barin barin ga muke tun gana ni ne ba zan mutu abin da bai dace ba amma abin da ya damu na ta ce ba da ita aka yi ba ko ba ta san shi ba kin san mutumin nan yana zuwa gurin ki kin nuna kauna a gare shi ya turo iya bailabin sa saboda haka nayi kin ga kake fara kake fara in ce a ba ni bane ka bari zamu magana da ita ina jin akwai wata matsala kan mu ki dauko abin da zai zo bata mun rai an gama wallahi ta dace ya ce wani gaskiyar magana ba su yi ba tunda aka wa yarinya nan magana aure ta kama kuka akwai wani abu a kasa shi Alhaji ba zai tsaya fanci abu ba in ya kama abu rararararar kamar tashin hankali zan je in magana da ita gaskiyar magana an ba ta so wallahi ba za wa yata auren dole ba abin da take so shi za a yi mata domin an yi auren dole akwai matsala hankalinsa bai kwanta ba na bai kwanta ba bari in je in same ta baba ka san me yake faruwa ka san an ba da yarinyan nan ko wajariya to wace kike kike da ita banda zulaya akidallah to to abun da abunka Raju kuma wajewa da zulaya a garin nan ba ni zama ba gane kaf yankin nan ba wani sauye take so ba wai ba ta samai ba tana da su amma ba wanda take so da ya wuce ni zulaya sai abati Okay, kana mamaki kenan. Ni ba ka ban mamaki ba. Yanzu har da wata mace da zan turo sun din ta mani yanzu. Ah, ni na yi turo sun zuliyar gaskiya. Okay. Ko ba ta kusa da wani. Ha. Kai, kai mi school ba. Ko da kuma niki faruwa ne maybe ka kara daga ka kara buga guda uku maybe kaga ga uku ka hada shi da kenan Allah kai na ma za ta iya fike mana kamar yaya ha to ya muna tare da kai in ga maka magana ba za ka yadda ba in ce maka an ba da yarinyan nan to na gano ma kawai ko ne turo ka ko kuma a ka zo ne dan ka bata mure kai ka kanan gura kawai dalilin da isa har na zo na ga maka haka aboki na ni na san kana so na ina kuma kaunar ka kana kaunar mu abotan mu ba irin wannan kana ji babu wani abu da zan koye kana ji dan Allah ban nan gura kawai jika okay daga fadan gaskiya ka zo ka kona mure ne ba magana gaskiya bane ka zo kona mure kawai ka ban nan gurin kawai inda kona maka rai zan aboki na da a waya zan kira ka amma shikenan bari tafiya normal wallahi ba wanda zan aura din ba dan garan nan sai kai tunda kai kadai nake so ko za a mun dolan ne lalle tunda yanzu abun nan gashi kiri ana kalla ba kaman wasa ne ma yake zama gaske ni wallahi indai aka takura mun kashafai na zan yi eh eh kashafin ki to me aka gina ina sarai kina ai Wanda kake kanki an yi maki mun asara ke maki kin kowa nake maki masa asara gara maki ke da kashe shi shi ta kashe shi a a ya rai kake kanki ai gane in kin samu dama shi ta kashe shi mu mu auren mu auren ma ba za a yi ba balle har na kashe shi ni ma abin da zo ya fara to abin da nake so kike kina jiko yanzu ki amince musu ki yadda eh hakan ne mu muka san hanyoyin da mu so iya mu ba za ta yanke ba har gaban abada da ne yanzu kai kana ganin ina take a a ba mu take da ramba
in an samu dama bin mu fige na Allah doka ga ka kwantar da hankalinka abin da ka umarce ni nayi shi zan an gama gara da Allah ya sa ni ganka nan dan ko ban ganka yanzu ba zan neme ka da yamma yarinya zuliya ka fita daga harkar ta kwata kwata ka fita daga harkar ta yi yarinya ka fita daga harkar ta bayan yarinya tana so na har an bani ita mun haɗu waye baka zance ne ka shiga take so ta yi hada baki akai da ita a zo cewa baka ita ai magana aure daga an zo kawai shikenan fiat an kashi ka an gama da kai to ina ga ma kana nita ne suka su rute giska alaka ta da kai zumunci ne da kai nake so ya dore shi sai nazo na ga ma gaskiya idan ka yadda kan gamba kai da kuma shikenan mallam kaga ta yi min da hankali ka kama wata magana mara tushe manar ma'ana ya zan tura iyaye na gidan su yarinya nace ina nema a ce an bani sannan ina ka ruka ga mun wai baba ne akai wasu take kai wani irin magana kake ne bayan mun hada nema ni kai kawai ina ji ka zo ne ka tada hankali saboda na daka na buga ka da kasa kasha kasa wallahi kawai shine magana kai wasa yanda ka tura iyayenka akai magana gemu da gemu haka za wani zai tura sa ya dauko ga waka kofar gidansu kar kai tunanin wai dan mun hada nema ni da kai ba zan ga ma gaskiya ba ina ganta alaka ta da kai ce ba na so da yanke na ga ma gaskiya an ka dauka an kan muka dauka ba kuma shikenan dan Allah abin da kake faɗa gaskiya kake faɗa ko kuma wasa ne shawara ta rage gare ka gaskiya ina riga na ga maka kaga ni fa da kai ba ma ba fa banga kamar alamar kin zanin da farin ciki ko ba ki zanin abin da ya faru bane to ba zan ce ban ji ba amma kai kanka na san ka san cewa da can ba san ka nake ba amma tun da dai haka ya faru ba komai na amince tun da ka san mutum ba shi yake zaba wa kansa miji da abin da Allah ya zaba maka sai kai hakuri ka fara ji dadin nuna magana ta kyau ba yadda zan yi tunda kin faɗi mara daɗi kin kuma wanke ta da ji daɗi da haƙuri a karɓa yanzu abinda bakin ke faɗa da gaske ne ko kuma akwai lauje cikin niɗa to ya ka gani shi ne na tambaya idan na ɗan ji wataƙila ni da kaina na ba wa kaina ansa to me yasa kake kuka saboda kin ce da ba san ka nake ko ai da ya riga ya wuce to ko da kace da masu yawa suke cewa iya tana iya komawa so amma so baya iya komawa iya haka ne haka ne mana tun daga shi ka gani a zahiri la sarki zilaya to yanzu ne shiriki ke akan magana a wurin ai ni na riga na gama shirya komai da komai ba wani abu da ya rage a takarda kika lissafa ko kuma kawai dai lissafin da kani ai sai da na zauna na tsara mini dai fa na bata kin a rashin sannawa ban gane a rashin sannan ka ba ni yana magana fata ta da hankali na kar ki rika tunanin kamar wai zan samu kwanciyar hankali Allah a farkice nake kaga ka kwantar da hankalin ka yanzu fa soyayyar ka ta riga ta karba a zuciya Hey. Da gaske? Kira tsi. Wallahi da gaske ne. Ita ce irin wajen ne ni yanzu. Da ma kauna da je gidan dawo yake cewa ai ka samu ɗan gidan mutanen kirki. A shi sarki zai gaishe su. Ima ba dole na ba kin ga da suke yaba ki kuwa ka samu mai kyau kyan hali sannan ga iyayen da mutanen kirki shi baban ta da tije shi tsoho ne amma ba tsoho ne ala kankan bane
Tsohon Allah da Allah. Ni wallahi kin san dai da papa ta nake so. Amma ne tunda har kun zaba mu Usman na zina ya tana amince. Allah ya miki albarka. Ai da mai idan dai kika zaba iyayenki to zaki ga falala zaki ga bude. Ki je ki hakuri da rayuwa kin ji. Shi zaman aure ibada ne. Ina yi barna bare. Shine yake sa mace take shiga cikin zuciyar miji. Sai a rinda cewa tai masa asiri ta mallake shi wallahi biyayya ne. Kin gane? Ko a cikin yayanka wanda ya fi binka to ka fi kyautata masa. Saboda haka ki je ki yi hakuri. Wata sabuwar rayuwa za ki shiga kin gane ko? Kuma aljanna ki tana karkashin kafar mijinki. Duk abin da kika ga baya so ki yi hakuri kai ki. Abin da kika ga yana so ki kokare ki domin ki faranta masa rai. In kina faranta masa rai ba zai rishi awar mai miki kishiya ba. Wallahi kin gane ko? Allah ya miki albarka. Allah ya saki shiga asa'a. Duk wani miki yake Allah dora ki a kansa. Allah ya miki albarka. Kai na ji dadi wallahi. Ai na san umma da abin da za ku yi mun ba za ku tuce ni. Gaskiya ne. Shi yasa ni yadda na amince. To Allah ya miki albarka. Malamin malaman Islamiya mamma ya ce mun duk abin da mahaifanka suka faɗa maka to ka bi shi za ka gaji. Wallahi gaskiya ne. In Allah ya ku zaki ta ganni dai a rayuwar ki kin ji albarka. Allah ya miki albarka. Allah ba ni jikoki na gari masu albarka. Allah sarki. Ya ka ke kenan kwaya daya. Allah ubangiji ya sake ta zazzabo min jikoki. Ah ba dai umma. Allah. Ai yanzu an canza tsari. Eh. Ya kai ka dinga haihu ya da yawa da yawa. Ah. To kuma ya fi son a samu al'umma da yawa. Ni yan uku zan haifa umma daga farko. Ki dawo ɗaya ki kawo min biyu. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. A je a yi haƙuri da zaman gidan aure kin ji. Ban da leke ba kyau. Na san ba kyau. Malamin Islamiya ba ya taɓa gaya ba. Kyau fa. Idan mijinki zai fita da safe kin tashi ki gaishe shi ina kwana ina gajiya ki masa addu'a. Allah ya kai ka lafiya idan da kai lafiya. Allah ya tsare. Allah ya baka abin da ka fita nema. Allah ya dora ka kan maƙiyanka. Allah ya haɗa ka da babban rabo. Addu'a dai ta gari ki ta rangaɗa masa ita insha Allah. Wallahi a wannan wunin Allah zai buɗa masa kuma in ya zo gida sai ya faranta miki. Allah ya miki albarka kin ji. To shikenan kuma Allah ya dani kuma duk abin da kika gaya ma zan yi shi daidai gwargwado. Alhamdulillah. Ai na san kina da kokari. Sannu. Ba za na je cikin. To shikenan ki je ki dora kirki. To. Allah na gode ma. Allah ya kaba ni yarinya mai hankali, mai haƙuri, mai biyayya. Yarinya ce mai jin maganar mutane. Duk inda ni dai nake zagawa bana jin ana faɗa aibin ƴan nan tawa. Ai ta dore haka mun ji dadi wallahi. Sai dai a ji haushin ta fa. Ita ba za ta ji haushin mutum ba. Kuma ba ta san ma wallahi mutum yane ba. Mutum ya ta kumbura-kumbura sai ta bata san ma kana yi ba Allah sarki bai wa Allah. Amma ya ke sha ɗan shi. Sana da kike a cikin farin ciki yau. Ai ni na yi farin ciki da Allah ya sa na ganna a cikin gidanka. Eh? Amma da ina ke ji a cikin farin ciki yau. Amma da kike ce ba kika so. To ai a dani. Yanzu fa. Yanzu sai ni? Dari da kina yin haka. Kuna yake wa na mutumin da yake sake a na mai jan mota. Ya ƙulatta ni mutumin. Kai ko wallahi ka ci ka tsokana. Ai ba tsokana ba ce ba. Mutum ya dage lalle sai ya raba ni da ke. Shi sanar da ake na sai ya samu na zagaya ta bayansa a hankali a hankali na ɗauko guduma na bashi. Bai san ina son ki da yawa ba. Ya zo ya raba ni da ke. Na fi ƙarfinsa. Shi sa na ce yau ba inda zan ba zan ba ta ko ina. To ai da mu haka ne ke. Yanzu waye zai girki ni ko ke? Kai mana. Ni? Ni mana. Ai ba ta ta amma ba mu riya ba. Me kike so da? Kariya. Kariya. Yawan ne girkin yara. To ni ne shi nake so. Ki faɗo wani abu da kika san ya fi komai wuya ni kuma zan yi shi. Taliya ai duk kawai ta tafi ta kawai ta fasa zai yi azuba a ciki. Shi kenan fa Taliya ta yi. Ko? Ndi wallahi ta saka ta fafa.
to ya bazan tafi ba dole na fita mana nayi kwana biyu a gida sai ki hakuri kuma yau na fita office ko ni wallahi ba za ka fita ba ya za ta kai ya za a yi to yanzu ki hakuri to shikenan na maka bazari amma wallahi farka dare bazan dade ba na tashi daga office kawai gida zan dawo yayi haka yanzu zaki yi abinci ne ko sai zaki jira yau ma sai na dawo sannan zan dafa mana abadi wallahi ba zan jira sai ka dawo ba ni sanya abinci yau wa kiye ji ashe ba wani to me yasa inda wallahi abinci dan na je bi dadi ba gaskiya baka iya dafa ba kai fa shiru nayi wallahi kawai shiru ne amma wallahi bai yi dadi abincin nawa dama na faɗa miki ni ban iya dafa taliya ba ki banda nayi tuwo da miyar kuka amma za ka sake yi ba kinji ni ke kika jamu da kin banda nayi abin da na iya da kin cikin sai kun nake sanya girgidi ma ni dai ba za ka sake yi mana girki ba gaskiya to shikenan yanzu ni zan tafi kin ga lokaci ya kure ba ni je fa sana ta to ka taho min da danyen kifi zai iya danyen kifi abinci zan yi mana kuma ba san abincin sai kin ji na sai na dawo sannan zaki abinci yayi aiko miki da shi dai to shi ke ko shi ke na sai kira ka ina ba ki san banki ni ba na so ki shigo cikin ranan nan ni ma zan shiga da ai ba asare nan shiga ba ci amarya ta kuma ta shiga rana ban yi zai da shara ne ni kadai sai na dawo Suman sun da kai duban da rabin kuma cikin wani lamar sunan ka fa ya gama duniya karbabban malami ko ba Usman ba ka tsaya ka gama gaya mana abubuwan da suka faru ba akwai rabuwa ai da gani na ka san dan sanda ne wanda ije ya yi karatu ya sanda abubuwan da suke faruwa a duniya na abin da ya darsu na laifi ga laifuka nan kaɗan a ciki wanda su ne kuma inda za ka gaya mana su ka hutar da mu ka hutar da kanka na yi rufe ba abin da ban faɗa ba shi abin da ya faɗa ne shi kare kusa ne kai kuma ba ka gaya mana gaskiya ba sai mun samu matsala da kai baka sha'awa me ya zuga ka me ya ja hankalinka har kai kamatar ka bayan kuma na san ba auren nan
me yiwuwa an gina shi ne akan soyayya. Da ka san haka da sai ka sake ta. Matsafa ne sun yi yawa a ƙasar nan. Da lafiyarka da ranka da komai iyalinka ka sa wuka ka wannan irin rashin imani ne. Rashin imanin ya kai rashin imani. To me riba yanzu? Kaga hukuma ba za ta yafa wannan ba. Kaga kai baka barta ta je ta yi wani auren ba ka sake ta kayan kata. Kuma kai ma gashi yanzu abinda za a yi maka hukunci ne na kisa. To, ai ba yadda za a yi. Duk abin da na mallaka ka faɗe zan baka shi. Komai ka zan baka shi. Wai a kyale ka kar a je a ma hukuncin kisa. To ai kisa ya zama dole. Wannan case ne wanda in ba da mun gani mun girni mun wani yanzu nan wannan case mutum sai mutum ya faɗi ya mutu ya suma ma ya suma da tsautsayi ya mutu saboda tsautsayin irin wannan rashin. Kuma matsalar jama'a yanzu sai ku yi tunanin cewa mutum yana sani sai je ya ganganci sai yake magana su kuma kuɗi in kai magana su ba ka fa san yadda su kuɗi suke. Kuma maganar da kake wai abin da ka mallaka menene ma abin da ka mallaka kai har ma da shi. Karɓi miliyan kuɗi sai a kyale ka kar a yanka kar a je a kashe ka kai ka kashe wani. Faɗa mun nan ka zan kake so. Wannan ne ko ya fi miliyan goma zan iya nemo. Yanzu yana za ka samu miliyan goma ni. Wallahi zan iya nemo. Wallahi zan biya. Kaga. Wallahi zan biya. Dan ya a hankali. Zai yi. Yanzu ya tsaya a tukuna. A kai rashi. Don rashi. Just. Sama. Na kama baka gane bisa ba. Ai abubuwan ne da yawa. Hukumar nan ce ta mai kula da haƙƙin mata da ƙananan yara. Waɗanda muka haɗa a gidan Alhaji Usman. A ƙarfi ko haɗa. Haka aka yi. Ai sai yanzu ma da kai bayani. Magana kes ɗin gidan Alhaji Usman ne muke. To mun ga abin yana ta tafiyar hawayen ya yana ta tafiyar hawayen ya har yanzu. Bai kai gaci ba. Kuma mun je kotu sai a ce ba a kawo case din ba. Shi sa muka zauna ba ga ya kamata ta inda aka hau a sauka ta nan. Ka zo mu same ku don mu ji yaya ake ciki. Shi dai harka aikin ɗan sanda ko da yaushe yana buƙatar nutsuwa. Ka gane? A ba da lokaci wajen matsa bincike idan ba an ga abin real sosai ƙara da ƙara ko an samu shaidun da suka tabbatar da abin ba dole sai an yi bincike. Amma shi Alhaji Usman ka gane da mun ɗora masa zargi a kansa gaba ɗaya da tuni ma an gama case an miƙa shi ga kotu kun je an biya an abin nan ɗin haƙƙin marganya. To amma muna bincike sai muka gano Alhaji Usman ba shi da wani sa hannu ba sa hannunsa sosai akan harkan nan. Haraka ne ba koya ma za aikin ka zan yi ba dan na san ka je makaranta kuma karatunka shi ya kawo ka wannan kujera. Rai kuwa amma tabbas Alhaji Usman abin bincike ne. Ya kamata ku bincike shi. Yala bai bara mu fito maka a mutum. Alhaji Usman shi ya kashe matarsa. Idan kuma ba shi ya kashe ta ba to da sa'annansa.
je. Alhaji muna dai ta bincike ku ba mu isasshen lokaci ka gane? Ku ba mu lokaci. Wannan yaron da yake aiki, wannan yaron da yake yaran sa, kana ji na? Muna kyauta zaton yaron nan. In ba shi ba, to sai dai ko abokanansa, amma muna yi ba Alhaji Usman zaton gaskiya kana ji? A dan ba mu lokaci. Harkar aikin ne haka take, haka ta nuna. Idan ka bugina, ka gane sai ka duba nan sai ka buga. To sai a yi balance. To shikenan ba mu lokaci. A ba hukumar lokaci. Abokina, assalamu alaikum. Hey. Ya ne? Ya gida? Lallai. Ruku, kana da labarin an kashe Zulaiha? An kashe Zulaiha har gidanta aka shiga aka yanka. Wace Zulaiha ɗin? Zulaiha dai ta gani wata Allah biya. Kai. Zulaiha, waye ta kashe min Zulaiha? Ba fa ni na kashe ta ba fa. Ka fatina ba fa ni na kashe ta ba fa, labari ba na kawo ma fa. Kar ka ga min riga mana. Alhamdulillah ya kuna tare na ta faman abin nan doki wallahi rasuwa akai Allahu akbar sannu kaji Allah jikan rai sannu Allahu akbar gode ma Allah sarki to sai dai da Allah ina da tambaya ne da Allah sani da Allah mun fati nake tambaya abati kale ni gashi nan shi Allahu akbar Allah jikan rai amin malam mun gode Allah jikan rai mun gode to ni dai dan sanda ne gaskiya Allah wata tambaya zamu yi maka dai zuwa biyu akan wannan rasuwar amma ba kai za a yi wa ba kuma ni za ka dawo kuma amun mutuwa kuma zo kuma na zan je malam wannan fa mutuwa ake a karka damu mutuwa akan abin ne sauyi da zamantakewar ku da ita shine ake tunanin zaka iya bada wata shaida ba karka damu minti biyar yanzu zaka dawo bismillah karka damu a yanzu zaku dawo zaka iya raka shi karka damu ni wannan zuwa makole zai je din ya fa mutuwa fita shiga hankali ta manyi kukan mai yanzu zai Kamu, kamu jangan macam tu. Kamu tak boleh aku sendiri. Kamu nak beli apa? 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 Kamu nak
wallahi sha mun nan siya duk abin da na faɗa kai to sai a taba kuma dai goma da ta baka kar fa mu asiri kar ka bari ka gani ne mai kike yayin nan gode shi Allah ya musa gode wannan yaro musa da zai laka an kawo musa je ai don don shi labe je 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 bace ku Yes. Vai, eu sei nem vai, não é de cara. E ana da fiai go? Ana sai. Ana da fiai go? Vai de go já que já vá. Ana da fi? Ana sai. Ana sai. Silema. Kaga. Ta harka ta dan sanda. Harka ce ta binci. Hakuri za mu baka. Mun gane bakin dara. Ka fahimta? Ka dauka kaddara ce. Ko kai a karan kanka kana jina sai haka ta faru da waninka za ka so a bididdigi a gano gaskiyar al'amari to wannan shine main aiki na dan sanda kare dukiya da rayukan al'umma ka gane dan haka kai hakuri dan sanda baya iya gane mai laifi ko mara laifi sai ta hanyar bincike suka ce investigate before judging if you judge without investigate you are very capital mad so ka dauka destiny kai hakuri ka dauka kaddara ce shikenan wanda aka ba to an gane shi Suleiman in kaga asarar da nayi yanzu In kaga asarar da nayi Suleiman yanzu kare kai wannan dukan da aka yi maka zaka huce asarar da nayi ba karama bace Suleiman tashi ka je je ka je kike nan da bugu eh an sike an gane bakin dara Oh, my God.